Assalamu alaikum. Barka da zuwa wannan tasha mai albarka. Tashar Al'ajab Hausa TV. Idan wannan shine farkon shigonka wannan tasha, kar ka manta ka danna subscribe. Sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Assalamu alaikum, ga kanin labaran. Rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da sabbin tankokin yaƙi guda 60 daga China. Shugaba Muhammadu Buhari ya koma Abuja daga Saudiya. An samu wata mata da laifin kisan kai bayan ta cakawa mijinta wuƙa. Ga labaran dalla-dalla. Rundunar sojin Najeriya ta kaddamar da wasu sabbin tankokin yaƙi samfurin BP-1 type guda 60 daga China don yaƙi da matsalolin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. A yayin da yake kaddamar da sabbin tankokin a barikin soji na Jaji a Kaduna, Babban hafsan sojojin ƙasa, Laftanar Kanar Faruk Yahaya, wanda aka wakilce shi, ya ce matakin da rundunar sojin na ɗaukar matakin ne don tabbatar da tsaron ƙasar da na al'umma. Sabbin tankokin yakin za su ƙarfafa ƙoƙarinsu da rundunar ke yi na yaƙi da ƙungiyoyin Boko Haram a arewa maso gabashin ƙasar. Ya ƙara da cewa tankokin za su taimaka wajen kawar da masu tada ƙayar baya da samar da zaman lafiya a ƙasar. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya koma Abuja daga Saudiya halartar taron zuba jari da kuma gudanar da aikin umara. Shugaban ya koma ƙasarsa ne a ranar Juma'a bayan yin sallar Juma'a a masallacin Ka'aba da ke Makka. Buhari ya shafe kwana 5 a ƙasar inda ya fara da zuwa birnin Riyadh, daga can kuma ya je Madina ya yi ziyara sannan ya je Makka ya yi umara. Kamfanin dillancin labarai na Najeriya ya rawaito cewa jirgin shugaban kasar mai dauke da shi da mukarrabansa ya bar filin jirgin saman Sarki Abdulaziz na Jidda da misalin karfe 3:45 agogon Saudiya. A ranar da yake ban kwana da 'yan Najeriya mazauna Makka a can, shugaban ya yi rantsuwa da Alkur'ani cewa ba shi da niyyar yin tazarci a karo na 3. An samu wata mata da laifin kisan kai bayan da ta caka wa mijinta wuƙa, har hakan yi sanadiyar mutuwarsa. Hakan ya faru ne sakamakon wata sa'insa kan abincin liyafar bikin murnar zagayowar ranar haihuwa. Pineapple Jackson mai shekara 66 ta caka wa mijin nata David Jackson mai shekara 78 wuƙa da ake amfani da ita ɗakin girki a gidansu da ke Somerset a watan Fabrairu. Jackson ta yi ikirarin cewa mijin nata ya nuna mata fin ƙarfi da kuma cin zarafinta ne, sannan ya ɓata mata liyafar tunawa da ranar haihuwarta ta hanyar nuna mata ba ta da muhimmanci. Wata kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari, inda a ƙarancin shekarun da za ta yi su ne shekara 18. Ta cika wa mijin nata wuƙa ne har sau 3. Faɗan ya samo asali ne kan wani abinci da 'yarsu ta kai musu don murnar ranar.